Labarin ruwan bagaja kashi na 3. Da zuwa na samu wata doguwar tasbaha na nufi wajen sarkin na ce ni malami ne. Ya ce daga ina? Na ce daga ƙasashen Larabawa. Da sarki ya ji haka ya yi murna da zuwa na ya ce to ina za ka? Na ce nan na zo. Kullum ina mafarki da ƙasan nan ana gaya min in zo in riƙa muku sallah don za a sa ku a aljanna ku duka domin adalcinka ya sarki. Da sarki ya ji haka ya tara manyan gari duka ya gaya musu. Na samu wata 6 cir ina yi masu sallah, ban san abin da nake faɗa ba sai mu da hammatani koyaushe. Di yaran gari aka kawo su in koya musu karatu. Bayan kwanaki kaɗan kowa ya haddace mu da hammatani. Wanda ya iya ƙwarai sai ya ringa faɗi da irin muryoyi daban-daban, ko ya buɗe murya ko ya shaƙe ko ya yi wata iri daban, ya iya kenan. Bayan na yi watanni kamar 7 ran nan sai wani babban malami ya faɗo min. Sarki ya ba shi labarin shaharata a ƙasar duka. Ka san malamai da son ƙure 'yan uwansu, sai ya zo muka gaisa. Ni kwa na tara kuɗi da yawa don sai abin da na ce ake yi a garin, har an mai da ni kamar wani gunki. Da malamin nan ya zo muka gaisa sai na ce, ya sunanka? Ya ce sunana Malam Zirke ɗan Muhammad. Kai ya sunanka? Na ce Malam Alhaji Imam, malami uban malamai. Da gari ya waye aka je gun sallah, ya ji ban iya komai ba sai ya fara sarana a wajen sarki yana cewa a gwada mu da shi a ga wanda ya fi. Sarki ya ce a'a, Malam Alhaji Imam fa baya shafuwa a ƙasar nan duka. Zirke ɗan Muhammad dai ya nace da tambaya don a kunyata ni a yi min dariya. Ran nan sarki ya kira ni ya gaya min duk abin da malamin ne ya gaya masa. Da na ji haka sai na ce a raina, yau fa ƙaryar maza ta ƙare. Sarki ya ce ban ji ka ce komai ba. Na ce ina tuna irin jahilcin yaran almajirai ne masu ja da manya. Lallai dai ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Na ce sarki ya aika a yi shela gobe da safe, yaro da babba kowa ya zo a tare a yi ƙure. Da sarki ya ji haka sai ya ce riƙa min nan malami uban malamai. Da gari ya waye da aka taru, sarki ya aika aka kirawo ni, na zo na zauna tsakar taro. Ina nan zaune sai ga yara 3 da tsibin littattafai. Na ce daga ina kuka fito? Suka ce daga masaukin Malam Zirke ɗan Muhammad. Jim kaɗan sai ga malamin ya taho, tap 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 aka ba shi buzu ya zauna. Ga jama'a makil. Bayan mun gaisa da shi na ce wa'annan littattafan su ne ka kwaso? Wa'annan littattafai ne to? Ya ce akwai attaura, akwai zabura, akwai linjila da alƙur'ani da samarƙandi da lawwali da sani, waɗansu bana ko iya tuna sunansu, ban taɓa ji ba ma. Da na ji haka na ce duk waɗannan baka haddace su ba tukuna, sa'an nan kuma kake so ka yi jayayya da ni? Ya dube ni ya murmushi. Sa'an nan na ce waɗansu yara, kai ku kau da su can gefe, mu da ka zami, ina amfanin sanin littafi daban karatun aku. Aka kau da su waje ɗaya. Bayan an nutsu an yi shiru, na share ƙasa sai ka ce mai shirin haddi. Na zana wata alama, na dubi Malam Zirke na ce menene wannan? Ya ce nun ara ce. Na ce haba sake dai. Ya ce ra. Na ce haka ake ra a gidanku? Ya ce lam'ara ce. Na ce wani maƙaryacin malami ne ya koya maka? Di ya ƙara tsince-tsincen baƙaƙen sana alƙur'ani masu kama da wannan alama. Na ce ƙarya yake. Da ya ce ya bani gari sai na ce kuma tso ku gani. Sa'an nan na dubi mutane na ce wannan ba ra bace, ba lam'ara bace, ba nun ara bace, tsayuwar wata daren farko kenan. Jahilai suka dubi zane na suka ce haka nan ne malam, haka nan ne malami uban malamai, haka kwa tsayuwar wata yake. Na dubi Malam Zirke na ce masa, na ce wa yara ku yi masa ihu da ahtire. Yara suka bi shi ihu ihu. Daga nan ko ta kan littattafansu bai biya ba, ya wajen gari yara na jifa ya tsere da kyar. Ka ji rabona da wannan malami. Bayan na ƙara 'yan kwanaki sai na isa wani gari mani'imci. Ko da na fuskanto garin sai na ta jin ganguna da kalangai suna tashi, suka kaki da fare da algaitu sai busa su aiki. Shagali dai ba kama hannun yaro. Ina tafiya sai ga wani yaro yana gudu za shi wajen bikin. Na kira shi na ce kai samari, yau garin lafiya? Ya ce ɗan mori, sarki ne aka kawo mata yau. Na ce daga ina? Ya ce yaron ya ce 'yar sarkin ƙaryatun Na'im ce aka gama su.
ko da na shiga garin ban zauna ko ina ba sai kofar fada wajen da ake biki. Na shiga biki na ruwa na tsaki kamar ƙanina aka sa a lalle. Nan da nan duk na shahara, maroƙa suka tambayi sunana, na ce Alhaji Imam. Ana biki da dala-dala amma ni da fan guda-guda nake yi. Wannan shagali da na yi ya sa sarki ya yi maraba da ni, muka yi abota da ɗan sarki, dare kaɗai shi ke raba mu. Gaisuwa ko ina daga gidajen fadawa da attajirai da malamai da sauran manyan gari. Da haka fa duk na azama cikin ƙasar. Saboda haka wurina masu laifi ma suke zuwa suna kamun ƙafa, masu son sarauta gare ni suke neman ta. A kwana a tashi sai na yi gaba zuwa Sassa. Da shiga garin sai Allah ya min gamo da katar. Na sauka gidan wani ƙwara mai sule, na kama kaina sai ka ce wani mumini. Da ƙwara ya ga halina sai ya fara ja na a jika. Bayan 'yan kwanaki kaɗan ya maida ni yaronsa, ya sakar min al'amuransa duka. Na shiga cikin dukiyar ina bindin-bindin, ba na aikin fari balle na baki, sai dai ko da yaushe in wanke 10 tsoma 5. Sannu har na fara shiga dukiyar ƙwara. Sai in tara shagali ai ta goge. Gogen yakan rika cewa, Alhaji kada ka ɓata hajin taka. Ni kwa sai in ringa cewa ni na je ni zan koma. Na kafa bidi'a a garin, ko ina sai a zo don shagali. Da ƙwara ya ji haka sai ya fara ƙoƙarin yadda zai kama ni ya sa a ɗaure, ya haɗa min wannan tarko in kuɓuce, ya haƙa can in kuɓuce nan. Da ya ga haka ran nan sai ya aiko a gaya min ya mutu. Ku danna mana subscribe da ke ƙasan wannan bidiyo, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku wannan labari da ma wasu sayyihan labarai managarta da shirye-shiryenmu daga tasharmu mai suna Rana Bata Ƙarya.